Subhanallah. Zahra da Bilal. Kenan ke ce babba? Tunda mahaifiyarku babanki ta fara aura. Akwai magana kakkarfa ma. Ina sauraron ka. Da farko dai ba sunanta Zahra ba, sunanta Lami. Karuwanci ya kawo ta garin. Inspector, wannan wani irin mummunar magana ce? Ban ji daɗin maganar nan. Mun samu hujjojin da ya kamata mu kama Bilal. Kana nufin Zahra? Zahra. Kana nan lokacin da al'amin ya kawo mata afun? Babu dalili ƙaunarki na sa ta cikin raina. Da za ki sauya.